Masu kallon da sauran mu barkan da sake saduwa a cikin shirin lafiyar mahajjaci. Shiri ne da Afirka TV3 ta ɗauki nauyin sa kuma take gabatar da shi domin ba da shawarwari ga mahajjaci an kare lafiyarsa da kuma lafiyar ɗan uwansa da suka zo gudanar da wannan ibada. A yau insha Allah za mu matashiya akan inda muka tsaya, wata shawarwari da ya kamata mahajjaci ya ɗauka domin wajen yin saisaye ko aski a lokacin aikin hajji, wanda shi ma mun ce ɓangare ne na aikin hajji. Farko yana da kyau mahajjaci ya zaɓi wanzamin da zai yi masa aiki, zai masa aski idan ya fito wajen aski, ya sami wanzami da ya dace, kuma kada ya taɓa zuwa wurin wanzami na kan hanya ko mai yin aski, tunda guri ne da za a ga mutane daban-daban masu askin, akwai inda aka tayar da akwai wanda su kuma sun samu damar da za su zo su yi a lokacin. To ya zama to guri da aka samar da shi don askin ka same shi ka je ka yi, ba wanda kawai za ka samu abun hanya ba, sai ka samu wata ingantacce kenan wanda yake da wurin aski kenan. Sannan kuma shi wannan wanda za ka yi wa askin ka tabbatar da shi ya gudanar da tsaftar hannunsa, wata hand hygiene, wato ya wanke hannunsa kafin ya maka da ruwa mai gudana da sabulu, ko kuma ya amfani da sinadarin sanitizer, sinadarin kashe ƙwayoyin cuta, ya goge hannun shi kafin ya zo ma ya taɓa ka, gudun kar a ce ya ɗauko wani ya sa maka. Sannan kuma yadda muka ba da shawara a shiri da ya gabata, yana da kyau ya zamanto askar ka taka ce ta kai kaɗai da za a yi maka, ka zo da askar ka ko kuma yana da askar da kai kaɗai zai yi wa, sannan ya sar da ita ya ɗaukan wata iya wanda zai zo bayan kai, don gudun yaɗuwar cututtuka da muka faɗi kamar samun hepatitis B, hepatitis C wanda ake ɗauka ta yanka ko a ruwan jini ko ruwan jiki makamancin haka. Sannan kuma kada mahajjaci ya haɗa kayan askinsa da na kowa, kamar burushin cire gashi ya zamanto nashi ne, ba wai a wancan ba shi ma a zo a mai da shi. Soso ne wanda ake yi na wanka, ya zamanto kayanka da irin wanda wani zai iya taɓa daga wancan cuta da kai, ba a so ya zama kayanka ne a killace kake amfani da su. Yawwa, kuma yana da kyau ga mahajjaci da ya tuna da yin amfani da aska tashi, ya riƙe wannan aska taka, ko kuma a'a shi kaɗai ne zai amfani da shi yadda ita, ko kuma a kai ka zo da ita za a yi maka amfani da ita, kuma kar ka yi amfani da na wasu, wanda kar ka yarda a yi ma amfani da wanda aka yi wani, ko kuma wani yi baka a yi da shi, a'a taka ta kai kaɗai single use. Wannan ita ce hanya mafi kyau da za ka kare kanka da kuma ɗan uwanka daga kamuwa da cututtuka da ke iya yaɗuwa ta hanyar jini ko kuma ake ɗauka ta wannan gurin. To wa'annan shawarwari su ne shawarwari da mahajjaci ya kamata ya kiyaye ga lokacin da izo zai gudanar da aski ko saisaye, wanda shi ma mun ce wani ɓangare ne a cikin ayyukan aikin hajji. Yanzu za mu yi magana akan matakan tsaro a lokacin aikin hajji. Tunda dai muna magana ne akan lafiyar mahajjaci, to duk wani abu da zai kawo mahajjaci barazana a kan lafiyarsa, to yana da kyau mu taɓa shi kuma ba shi shawarwari da yadda ya kamata ya kiyaye. Ta doka ta ƙasar Saudiya sun yi ba da darsuka ga waɗanda suka zamanto su ne za su yi ayyuka a gurin, kamar ɗaukar mahajjata daga guri zuwa guri don gudanar da wata ibada. To akwai darussuka da su ƙasar Saudiya ta yi wa wa'annan ma'aikatan da za su ɗauka don su kiyaye lafiyar baƙinsu da kuma mahajjata, domin baƙi ne a ƙasarsu kuma sun zo gudanar da ibada ne, to dole ba za a bar kowa wanda bai cika sharaɗin da ya kamata a ce ya zo na ɗiban mutane a mota ba yana ɗauka. To shi kanshi sai an ba shi darasi
da kuma yadda ya kamata ya mu'amala da mahajjata wajen ɗaukan su daga guri zuwa guri. To kai kanka mahajjaci kuma da irin gudunmawar da za ka bayar domin ka kare lafiyarka da sauran 'yan uwanka da kuka je gudanar da wannan ibada. To shi yasa za mu taɓa ɓangaren matakan tsaro da ya kamata ka kiyaye. Kamar yadda muka sani, lokacin aikin hajji lokaci ne da yake da ayyuka da al'amura daban-daban, kuma mahajjata da yawa suna taruwa a lokaci guda a guri guda don gudanar da ibada guda. To duk inda kuma ka samu mutane sun zo daga guri daban-daban, za ka samu mutane da ɗabi'unsu sun bambanta, tarbiyyarsu ta bambanta da ta wasu, mu'amalarsu ta bambanta da ta wasu. To tun da kasancewa sun zo daga ƙasashe daban-daban ne, yare daban-daban, kowa yarensa daban, mu'amalarsa daban, abin da kai a ƙasar ka daidai ne a ƙasar wani sai ga shi kuma ba daidai ba ne ba. To saboda haka duk zama ne aka je ɗan wucin gadi, zama ne na haƙuri da juna, zama ne na neman yardar Ubangiji, zama ne da ake yi don a gudanar da ibada kuma kowa ya koma daga inda ya fito. To saboda haka duk abubuwan da aka ce doka ne ko zai kiyaye lafiyanka, yana da kyau mahajjaci ya tsare a wannan lokacin, ya yi haƙuri. Dudu zama ne da zai yi yawa ya zauna kwana 40, zauna kwana 40 in tashi ya fito daga ya koma ƙasarsa. To saboda haka wannan shawarwari da za mu bayar su ne kamar haka. Akwai magana akan kamar gobara, duk wani abu da zai kawo tashin gobara a wannan guri, to yana da kyau mahajjaci a shi ya kiyaye shi, tunda tsari ne da za ka samu an yi tantuna irin kamar malafa, nan an yi lema, can an yi lema, can an yi lema, an harhaɗa. Da guri ne daga wa'annan majmu'a suna nan, sai wannan majmu'a, sai wannan majmu'a. To abu ne da idan har ka zo ka samar da wani abu wanda zai kawo tashin gobara ko kuma ya kawo wani tarmitsi ko hatsaniya, to ba kai kaɗai zai cutar ba, zai cutar da kai kuma zai cutar da abokinka, ɗan uwanka wanda ku zo gudanar da wannan ibada. To daga cikin waɗannan shawarwarin da za mu bayar shi ne a guji hasa wuta a tantuna, kuma a tabbatar da an yi amfani da wuraren da aka samar da su don yin girki. Kuma idan an samar da guri da za a girki, to kada kai ka ce ai ni zai na sha shayi a bari ɗan haɗa shayi na abuta ɗan sa garwashi in yi, a'a karka can da aka samar da shi zai gudanar da wannan ba don komai ba, don lafiyanka kuma lafiyan ɗan uwanka. To sai kuma wannan sigari da ake amfani da shi, idan ya zama lallai an yi amfani da shi din akwai inda aka yadda shi ake sawa sai ka saka, tunda kamar yadda muka shimfiɗa cewa ka irin mutane daban-daban da tarbiyya daban, mu'amala daban, wani sai ka ga ya zo gurin ibadan kuma amma yanda ya kamu da shan sigarin ba zai iya haƙura ba lallai. To in ya zama lallai din sai an sha, to gurin da aka samar da shi don a sa wannan ragowar ƙonannen sigarin a saka shi, domin yadda shi din zai iya tada gobara ko kuma isa ka a zo a yi rasa rayuka da sauran abubuwa. To wannan doka da aka saka in ya zama lallai sai an sha sigarin, to inda aka samar da shi domin ajiye ragowar ƙonannen sigarin sai a jefa shi a nan. Sannan kuma yana da kyau ga mahajjaci da ya nemi sanin hanyoyi da aka tanada don fitar gaggawa, yawwa, don fitar gaggawa ko fashewa a cikin tantuna da gidaje. Yawanci idan hotel ne ka je za a gani akwai exit door, idan ma wannan su tent ne suke muku, ya kamata dai inda ka je ba fata ake ba Allah ya kiyaye zaman to idan mai akuwa ta aku wanda yake buƙatar kowa ya gudu ko idan mafita sai ka san ga inda ya kamata a bi, ba nan wuta ta tashi ba kuma ka je ka ƙara tunkara kanka gudu. To wannan yana da kyau don tsaron lafiyarka da kuma 'yan uwanka da ku zo gudanar da ibadar aikin hajji, kuma to ka kiyaye wannan. Sai a gaba na gaji kuma a guji adana abubuwa da ke saurin kama da wuta ko fashewa a cikin tantuna da gidaje. In ka san abu wannan ka ajiye shi nan da nan zai iya kama da wuta, to shi ma sai a kiyaye. Watan kamar yadda aka ce damar rigakafi ta fi magani, sai ka kiyaye wa'annan abubuwa. Sai kuma a tabbatar da an kashe wutar lantarki a lokacin da za a bar gida. Lokacin da za ku tafi fita wurin gudanar da aikin wannan, kaga ce ai bari in bar wannan in caji, ko kuma ganin ko za a ɗauke wuta ko makamancin haka, to alhamdulillah su ba guri bane wanda za a gani ana ta samun matsalolin wuta ko kuma karancin abu wannan ya kashe ta. In ka dawo kana buƙata sai ka kunna, a can wuta ba za ta gudu ba, ba za a ɗauke wuta ba kamar yadda ka saba gani ko a ƙasa ba ko a wani guri. Ina shi. Sai abu na gaba kuma za mu yi magana akan hatsarukan mota, hatsuran mota. Tunda a lokaci ne kamar yadda muka faɗa ake gudanar da ibada a lokaci ɗaya, za a fita a je guri ɗaya a tare a gu ɗaya,
to kakan samu maybe abin hawan ana ta yin cunkoso wajen shiga, to shin ya kamata mahajjaci mu'amalanci wannan gurin, a shi kanshi kuma direban da zai ɗauke sa ya kamata a ce mu'amala da wannan mahajjata. Daidai nan mahimman shawarar da za mu bayar, ya kamata mahajjaci ko direban mota ya kiyaye a wannan lokacin gudanar da wannan ibada sana'a da a guji gudu, kuma kowane lokaci da mutane da ke tsakiyar hanya, irin ba lokaci bane da za ka buɗe kai ta gudu ko kuma sauran kai ma za ka je ka dawo, a'a a guji wannan tunda mutane ne da ke da cunkoso da sauran abu wanda gudun zai iya komai zai iya afkuwa. Sannan kuma a guji hawan saman rufin motoci da abubuwan hawa, ga an iya saboda ba guri mutum ya tsautsayi idan ya saka wani ya faɗo shi kenan sai ya samu ko ciwo a lakarsa, ko ya samu ya bugu a ka, ko ya samu wani ko karaya ko makamancin haka. Da yadda aka bi a hankali, gurin saman mota a gurin hawa bane ba, bayan mota gurin ajiye kaya ne ba gurin shiga bane ba. Saboda haka inda aka samar don zama mahajjaci ya shiga ya zauna, samu ya je gudanar da ibadar shi, ba kuma ka tafi can gudanar da hajji ba ƙoƙarin kuma ƙoƙari ko zalama ko rashin haƙuri isa ka je ka faɗo kuma ka samu wani abu wanda ba shi kenan ba. Yana da kyau mahajjaci ya guji hawan saman mota a lokacin tafiya wajen wani guri. Idan ana tafiya ne a ƙasa, mahajjaci ya yi nesa da hanyar da aka tanada don amfanin motoci da abubuwan hawa. Idan wannan hanyar ce ta amfani da motoci da abubuwan hawa, to mahajjaci ba a so a gan shi a inda aka samar don tafiyar sa kafa, mahajjaci ya kasance a nan gurin. Wannan shi ne. Sai kuma abu na gaba shine kamar gujewa da kare-kare, kamar yadda na ɗauko a shimfiɗa. Idan an taho wajen turereniya ko kuma cunkoso yakan iya sa ya faɗi, mutum idan ya faɗi wannan gu ne da za a iya take shi ko ya kurje ko ya ji ciwo. Haka hawan saman mota da abubuwan hawa, shi ma wannan zai iya faɗowa ya zama ko ya karaya ko ya gurje ko kuma an samu wani abu wanda ba shi kenan ba. To shawarar da za mu bayar a nan mahajjaci ya kasance saƙonmu da muke so mahajjaci ya ɗauka daidai wannan wajen kare gobara da kuma hatsuna, mahajjaci ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa na kauce ma tafiya cikin cunkoson jama'a, don yin hakan na rikitarwa da jefa sauran mahajjata cikin hatsari. Saboda ka kare lafiyarka, ka kare lafiyar ɗan uwanka da ka je gudanar da ibadar hajji. Duka yau a nan zan dasa aya a wannan shirin namu, sai ku tara da mu a cikin shiri na gaba don jin ko sauraron ci gaba da shirin lafiyar mahajjaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ah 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 ah